Assalamu alaikum sai oga don tun daga can kai na hanga. Wait malam dawo ge hanga da alamu you are a good nigga. Okay oga na gode tambaya nake dan na ruɗe marbi na da gunnan an dade ga gidajen jannan duk sun ko. Daga nan ka na san bako ne don wannan shigar ka dai gane. Are you muslim ko DR ne? No oga ni muslimi ne. Okay what are you asking for? Wani ne na mai gyaran famfo.